Assalamu alaikum. Jama'a barkamu ne. Wato jama'a wai yanzu ba yadda za ka yi ka faɗi gaskiya sai an juya ta an lankaya ta. Ka ba an ce me ake cewa? Borin kunya ko ake me a'a wanda ya tsargu ko? Aka magana ka kawai shi wani kawai sai ya tsargu. To me naka na tsarguwa? Bayan maganan nan ina magana ne akan musulunci in general. Cewar bai kamata muna jawo wa addinin musulunci irin bacin sunan da muke jawo mana ta fuskar muna fitowa da yawa a cikin mutane suna fitowa da rashin tarbiyya. Me kai ka zagi malami? Alherin malamin ka kirga shi ya fi sharrin ka ya fi alherin yawa. Sai ka fara kirga sharrin in ya fi alherin yawa sai ka cire shi daga malinta. Shine an magana sai wanda suka tsargu wa yake magana wannan? Kawai abinda na faɗa wayanda suke yi sai da na mention suna, sai da na kira. In ka zagi Shehu Ibrahim Inyas, ka zage shi, shin ɗansa ya zage ka? In ka zagi Man Jafar, shi Man Jafar ɗansa ya zage ka? Shi wancan na saurara har yau Albani ɗan ƙwaya. Ku da kuke cewa wai ai ban ji ba a ji ba mu sani ba duk daren da muke zama muna kallon me kuke yi muna ji abin har ya dinka hana mu shiga TikTok din. Wallahi abin da yake hana ni shiga TikTok a rayuwata kawai ga ana marasa tarbiyya suna batanci ga malaman addinin musulunci ko musulunci. Me ya da ka ɗauko matsalar da bata kai ka zauna, saboda wata matsalar da kuke tattauna a kanta ko mutum da ya tashi a rayuwarsa bai santa ba ruwansa da ita ba za ta hana shiga aljanna ba, amma sai ta jawo ka wa kanka zunubi ka ɗora wasu. Kun turo karnuka sai haushi suke, wallahi kun sa su a matsala. Wallahi ɗaya bayan ɗaya wallahi ku shirya yadda za ku kare su. Kuma akan maganar da nayi in dai kana ji abin da za ka yi ka kai ƙarshe na ka yi shi ina jira. Wallahi asiri bokanci wa duk kai na kalubalance ka kai in dai akan gaskiyar nan da na faɗa an kaga yama daidai kai sujjada kai mun mugu addu'a bismillah. Ka ce wai bai kamata in yi magana ba a matsayina na musulmi saboda ina waka. Waye ce ma waka haramci? Duka wanda ya ce waka haramci na kalubalance shi. Waka halacci akwai abin da yake haram a cikin waka, kamar yadda kowace sana'a akwai abin da yake da haram. Yanzu ku ba haramcin kuke aikata ba, a malinta ne fa kuka sa rigan malinta kuke ta wannan kwace-kwacen kuda ta zage-zage. Yanzu wanda yake zuwa ya je yawonsa na banza ya shaye-shayensa bai san ma me kuke cewa, bai san ba wanda ya san me yake yi. Wallahi ya fi ku mutunci. Wannan cin mutuncin malaman da kuke, wallahi wanda zai je gidan giya ya dawo gidansa mutane ba su sani ba ma, wallahi ya fi ku mutunci.